Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Malam Abdulrazak Shuaib, shugaban matasa mazauna garin Makka. Wani farin ciki zaka nuna game da samun sabon shugaban kasa General Muhammad Buhari? Lallai kai ma kayi tambaya. Irin farin cikin ai ba zan iya kwatanta shi ba, don farin cikin mai girma ne, ka gane, kuma daman abun fata ne. Muna nan muna ta addu'a to amma dai alhamdulillah ƙarshe Allah ya karɓi addu'anmu, domin mu Muhammad Buhari yana kusan Muhammad Buhari kaman hof ne, ka gane, abun nema ne tintini, don abin da ba don wai don Muhammad Buhari, abin da Muhammad Buhari zai kawo kwanciyar hankali, abin da mu muke jin in Allah ya yarda za mu ga duk wata mishkila, duk wata insha Allah wata dai mishkila bi haulillah za a samu gyara, kai a takaice Muhammad Buhari canji. Muhammad Buhari canji. Malam Abdulrazak Shuaib, wani sako kake so ka kai wa shugaban kasa General Muhammad Buhari? Ya lalle sako na ga dan Nigeria, a matsayina na dan Nigeria, kuma a matsayina na matashi, ka gane, ina da kusan sakonnin da dama wata, amma zan iya dan takwaitawa akan dai na farko, in Allah da shi na farko wannan biyun ko ukun da ya ɗoki alkawali, wannan sai zaman lafiya, ka gane, zaman lafiya da tanmiya da ci gaban ƙasa da wuta. Daga nan kuma ga wannan kaman ilimi, hospitals, ka gane, wannan dai a takaice shine. Kuma ina da babban ni sako a matsayina na mazaunin Makka, a kula da consuliya, don muna da problems a game da ma'aikata. Akwai da yawa gaskiya ba sa tashi, ba sa wannan ayyukan da suka ɗauka yadda ya kamata. Lalle a matsayina na ɗan Nigeria mazaunin Makka muna da matsala. Wannan shine ni babban kuka na a yanzu, kama mazaunin Makka tare da ma'aikatan da suke zuwa domin su yi wa 'yan Nigeria mazauna Makka aiki. To a gaskiya muna fata in Allah ya yarda a wannan cin da Buhari za mu samu canji, za mu samu ma'aikata wanda in Allah ya yarda za su rinka duba irin lalle matsalar dan Nigeria, don muna da babban mu kama zauna Makka a yanzu a nan, matsalar mu, mishkilan mu tana tare da council. Ka faɗi akwai matsala game da council, wai nufinka matsalan fidda passport ne? Sosai matsala, domin wannan passport din shine wali matsalak, shine takaddun zaman ka, shine takaddun zaman ka. To ka gani wannan su suna tafe ne da kanun, suna tafe ne da tsari. To in dai baka da, to in naje ban samu passport ba, kaga za iya makaranta, ya'yana za su iya ba makaranta takardar zaman gari, kaga ba zan iya gyara ta ba. Ka gani, to akwai lalle akwai matsala. Saboda haka babban kuka na da nake ni da gaba ɗaya ma wannan da sunan duk mazauna Makka, samari ba da gaba ɗayan mu kukan mu, ni tunda na samu wannan fursa, tunda na samu wannan dama, lalle ina mika wannan matsala a dobe mu da idan rahama, a dobe mu da wannan, lalle a gyara mana wannan takansa. Na gode Malam Abdulrazak Shuaib. Assalamu alaikum.